ya zai shi gaba ku ji tsoron Allah kuma ku masu izgilanci ga masu sa dagaggen wando ku tuba dan izgilanci ga mai dagaggen wando ko wata shiga daga cikin shiga ta musulunci wannan ridda ce karanta nurul albabi duk wanda ya shiga ta musulunci in kai mai izgilanci kai ridda dan haka ku kiyaye wannan jama'a ko kuma ustazo ku daina jin kunya.